Zamfara yau haske ya bayyana, masu san fitina sun razana, mai da kwantirmi ya murgina, mun ga kankana ba ma sanguna, dakin da kankara dole da dutsina, wajen rufa aka nemo barguna. Dr. Bello Muhammad Bilsha Matawalle muradin ya haye. Sai da Marshal ta ce a faɗa maku mu sa'arai sauki zai tabbata. Mun ga taro da tsari cikinsa a talaka zai noma da ruwan zama. Sai da Marshal ta ce a faɗa maku mu sa'arai sauki ya bayyana. Ga Usman Khalili Bakura, gagar tauna da sai taura, da kai akai ta ture kura, a dole yanzu sun ga ishara, yau Matawalle ya ji bishara, mun kaudar da yau ba shara, ku ya ka sanya arne kaura, ga Matawalle yau zai gyara, na Usman Khalili Bakura da kai za mu kwanta turken wawa. Da hannuwa ake da kagumba, Alhaji Gimba baka da gaba, da kai da doda ba a raba ba, da Matawalle kayi maraba, dole na gaida baban baba, Zanar Ali Gusau dan babba, bango a dole kai aka raba, da Mahadi Gusau bai zamba, dodo yana takwas zai karba, inda saka ki ban yi kure ba, sunan uwa ba zan manta ba, Aisha Gimbiya gumba ba, mata ga Gimba sannu kujera in har da ke ba ma kuka ba. Zaharaddin Abdallah Zabik Chief 080036176288. Gaskiya ta bayyana, Matawalle a Zamfara ya haye, mun sami 'yancin kai bana Zamfarawa dariya daga kunne har baka. Gaskiya ta bayyana, Matawalle a Zamfara ya haye, mun samu 'yancin kai bana Zamfarawa dariya daga kunne har baka. Ar-Rahmani sarkin baiwa, ka sa a sanne a kullum dai sama. Gaskiya ta bayyana, Allahu kai kai mu da farko, ka sanya ƙarshe namu a ni'ima. gaskiya ta tabbata. Da san Rasulu mu muka komai, hakan ya sa tafiya ba tsangwama. Gaskiya ta bayyana, Tsira salati duka haɗa duka ga shugabanmu madubin al'umma. gaskiya ta tabbata. Alihi da sahabu kasa duka su ma na sa su ciki ba gardama. Gaskiya ta bayyana, Allah ka sa jihar mu ta miƙe da ci gaba, ba mu babu jahannama. gaskiya ta tabbata. Duki na ƙoƙofin aunanci a yanzu kallo ya koma sama. Gaskiya ta bayyana, Binti Hijab ta ce a faɗa muku ku sanya ranku ku zauna inuwa. gaskiya ta bayyana, Matawalle a Zamfara ya haye, mun samu 'yancin kai bana Zamfarawa dariya daga kunne har baka. Matawalle muradin ɗan uwanmu ne na gaske da ke san jama'a. Gaskiya ta bayyana, Asibitoci za ya gina muku cikin gari sannan ga jami'a. gaskiya ta tabbata. Na san yana da dogon buri a ce da Zamfara ta zarce fa'a. Gaskiya ta bayyana, Buri na ɗan halak adalci a rayuwa mai rabo ke yin sa'a. gaskiya ta tabbata. Mun san gidansa har asalinsa, ku gane mai tarbiya ke da'a. Gaskiya ta bayyana, Ga Matawalle dogon gwamna, na san daƙiƙa ce a ƙasan sa'a. gaskiya ta tabbata. Ku gaida anti Zainaba Marshal, uwar maza kin fi ƙarfin mai ba'a. Gaskiya ta bayyana, Anti gwagwarmaya ta yi rana, wallahi dutse ya wuce fakkuwa. gaskiya ta bayyana, Matawalle a Zamfara ya haye, mun samu 'yancin kai bana Zamfarawa dariya daga kunne har baka. Komai wuya ku saran sauki, rigar aro ya wuta ko makaya. Gaskiya ta bayyana, Ga Matawalle sarkin aiki, mai tafiya ƙasa zo zan tambaya. gaskiya ta tabbata. Yanzu muke da gwamna a hannu, garkuwa kuma gwarzo jan wuya. Gaskiya ta bayyana, An yi ta ƙoƙarin da amurɗe, 'yan ji takwas suka turje suka tsaya. gaskiya ta tabbata. Ni kai da za ka samu yi dole, mun san maci tuwo shi ke shan miya. Gaskiya ta bayyana, Take bakin cikin sai ya motsa, ya murtuke suka sashi a tsakiya. gaskiya ta tabbata. Ya cije ya yi kurari, anan ya gane ruwa asalin giya.
kulle sun makirci na murdiya karshe sai guguwa. Gaskiya ta bayyana, Matawalle a Zamfara ya haye. Mun samu yancin kai bana Zamfarawa dariya daga kunne har baka. Ga Matawalle a can sama mai aro yau sai baza kunnuwa. Ga Matawalle a inuwa, guguwa hana shanyar riguna. Inti hijabi kin fasa garken awaki yau da zugar barna ta tsaya. Matawalle yana sama. Takwas da ku aka yaƙi na kau da gayyar 'yan hana tafiya. Matawalle yana sama. Dauda lawal da kai a takubba na yanke duk wani kullun igiya. Matawalle yana sama. Kabir marafa ka kai zaki na warware sharrin mai nakiya. Matawalle yana sama. Sagir Hamid ka kai kago cikin dubu na gane ka a tsakiya. Matawalle yana sama. Bakiya da rahoton ƙarya da jita-jita da sunan gaskiya. Matawalle yana sama. Kadiriya Ahmad kin kai a ce da ke giwa a gwagwarmaya. Matawalle yana sama. Da ke aka yi ta faman yaƙi da kin iso a waje aka jiniya. Matawalle yana sama. Na gaida kai Jalaluddini cikin baradun ka wuce cigiya. Matawalle yana sama. Ga mai biret da TV na tuwo na girma ai maka tarbiya. Matawalle yana sama. Abdulmalik Gusau ɗan kirki da me kama aka jure tafiya. Matawalle yana sama. Wanda yayi karam da karamci gaba ɗaya Matawalle na godiya. Matawalle yana sama. Ban farawa kun sha aiki na kau da ɗan makau a daren jiya. Matawalle yana sama. Hannun da ke da mai aka lasa wajen kwaɗai daɗi aka bibiya. Matawalle yana sama. Na gaida kai Abu S yaro cikin Kaduna da kai a mabanjiya. Matawalle yana sama. Uban matasa kai ne kyaure na yaɗa cigaba ko wata nahiya. Matawalle yana sama. Kana da son matasa su tashi da cigaba don su taimaki duniya. Matawalle yana sama. Taro kai da dodo na san idan kuna a waje na ka tutiya. Matawalle yana sama. Dole na gaida ɗan matagwal da shi cikin sahun kore gayyar tsiya. Matawalle yana sama. Na gansa ga ƙaho ga mashi ya soki ɗan makau bisa igiya. Matawalle yana sama. Da kai da Dr. Bello muradin zaman amana ne tun kan jiya. Matawalle yana sama. Yan fina alfalela gwanina sun bi da kaka sai da taɓarya da kai akai ta rushe ƙarya. Gona a dole ai maka kunya na ga su o'o sun rasa kunya mai gudun dukan mara kunya yari maɗan shaɗi madaniya a tafiyar ka san ba a sanya da ka fito su buɗe hanya da sun ki gashi yau sun buya sai dokayar ka tafi magarya yari ma ba ka nuna kiyayya a rayuwar ka na ga biyayya an goga fatila dan hanya a bi ka sandu ko da sanayya na da ka bella mai baje ƙarya kai ko kare ko ya son kura taune itatuwa sai giwa. Gaskiya ta bayyana, Matawalle a Zamfara ya haye. Mun samu yancin kai bana Zamfarawa dariya daga kunne har baka. Wanda ka zo tsiya ta ƙare noma da arziki bai daɗa haɓaka. Gaskiya ta bayyana. A yanzu muka san mun gwamna 'yan ta da zauna a tsaye fatattaka. Gaskiya ta tabbata. Mai tsare-tsare shi ya ka tsari a nan daga ayi sulfe ne daka. Gaskiya ta bayyana. Mai bincike a gane miyagu ƙarshen gida na sani shi ne daka. Gaskiya ta tabbata. Dr. Bello Muhammad Belsha jinin sarauta ba shi da sadaka. Gaskiya ta bayyana. Ku gane mai tsiya ke sata almajiri ya kaso a yi saddaka. Gaskiya ta tabbata. Mulki a yau da gasken za a yi shi bai jiran wani balle ya raka. Gaskiya ta bayyana. Zamfara ta yi sabon gwamna mai farin jini kyauta ga natsuwa. Gaskiya ta bayyana, Matawalle a Zamfara ya haye. Mun samu yancin kai bana Zamfarawa dariya daga kunne har baka. Da kuwa Hajja Zainabu Mashal idan na ganki wuri ya kyautata. Gaskiya ta bayyana. Da bikin mani rana ko daga nesa na zo ban kuntata. Gaskiya ta tabbata. Nake da Dr. Bello muradin maki ganin ku ya je ya ga likita. Gaskiya ta bayyana. Da
ke akai ta yakin nema wajen tsaro fannin kika karkata. Gaskiya ta tabbata. Kina da tausayi alfarma mashajini da ruwa sai kwalkwata. Gaskiya ta bayyana. Dutsen cikin ruwa kike giwa maso ganin ki a ƙas bai jikkata. Gaskiya ta tabbata. Na ga su so baro da dagauta tun kan aje ko ina suka kunyata. Gaskiya ta bayyana. Sun gama ƙoƙarin baza ƙarya da jita-jita jini ya hauhawa. Gaskiya ta bayyana. Matawalle a Zamfara ya haye. Mun samu yancin kai bana Zamfarawa dariya daga kunne har baka. Kai ni da faru ban so sam na yi dariya. Ashe. Ta mai da kwan kayaya taka karangiya. Na san da kuskure tuntuɓe a idan ruwa. Ashe. Wai mai bakin kuwa ne zai kafa garkuwa. Mai gane kuskure ko ya ci bakar wuya. Ashe. Mai da farin jini bai zai kafa ɗan iya. Dan fara kun yi kyan kai kun so karuwa. Ashe. Kun gane kunkure baya sai dai raguwa. Ga Dr. Bello nan zai wanke bijiya. Ashe. Ku daina kuka yanzu za ku yi dariya. Allah tsare mu yin saukon bukukuwa. Ashe. Fitar rabo ta sa shahu ya ga tsakuwa. Karshen tuka-tuka ta saka su hayaniya. Ashe. Su kai batan basira na kowa zai tsaya. Ni ba na so a ce ku yi mai dukan fiya. Ashe. Domin agogo ba mai bin sa a tafiya. Rabo ya kai mu yau dai gashi muna rawa. Ashe. Ga Dr. Bello ya zama yau an rantsuwa. Domin agogo ba mai bin sa a tafiya. Ashe. Karyar bibi a yau wasa da ƙararrawa. Sai dai mu ja shi mi wasa ran kasuwa. Ashe. Aure na gardama kuturu da makauniya. Na san zaman su zai fi kuce ta kwakiya. Mama ba sauran wata damuwa mun tura dan ma kau karshen ruwa. Karshen gani a kauya saura a yanzu ba mu babu kururuwa. Nanin Marshal ta ce a faɗa muku, Matawalle ya ce a sanar muku. Ba ku ba sauran ku shiga uku. Ruwa wuta da tsaro zai kama ku. Da ci gaban ƙasa zai ninka muku. Asibitoci bai gina kurkuku. Fagen sana'a zai kyauta muku. Cikin gidansa babu mutum uku. Munafiki da na'ib bai uku. Ko saraki mai fuska uku. Binti Hijab ta ce a faɗa